masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khadija Ishaq Muhammad. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na amo daga wakilanmu, shirin da ke zakulo muku zababbin 'yan majalisar dokokin jihar Kano daga ƙananan hukumomin da suka fito domin mu ji wane irin dokoki da ƙudurori aka gabatar a zauren majalisar dokokin jihar Kano wanda al'ummar jihar Kano suke rabauta da kuma ƙananan hukumomin da suke wakiltuwa. Kamar ko da yaushe, yau ma mun zakulo muku matashin ɗan majalisar nan, wato Honorable Usman Abubakar Tasi'u, ɗan majalisa ne da yake wakiltar karamar hukumar Kiru a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Kasancewar shekara guda kenan da zaɓo su a matsayin sababbin 'yan majalisar dokokin jihar Kano, wanda kuma Honorable Usman Abubakar Tasi'u Kiru suka zaɓo shi a matsayin wakilinsu da zai musu wakilci a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Shin zamu ji a shekara ɗaya wani irin romo na demokradiyya al'ummar karamar hukumar Kiru suka rabauta da shi ko suka sharba a zuwan wannan wakili nasu zauren na majalisar dokokin jihar Kano. Za kuma mu ji yadda ya bada gudunmawa wajen gabatar da dokoki wa'inda al'ummar karamar hukumar Kiru suka amfana da kuma al'ummar jihar Kano baki daya. Tunda idan an yi doka a majalisar dokokin jihar Kano, to wa'innan ƙananan hukumomi 44 wanda suke da wakilai 40 ko da sahale wasu sai majalisa ta amince sannan doka za ta ci gaba da aiki. Shin za mu ji wa'inne dokoki ne suka wanzu a wannan lokaci a majalisa ta 10 kuma ake amfana su a shekara ɗayan nan, sannan tare da irin ƙudurorin da ya gabatar na al'ummar karamar hukumar Kiru domin ganin cewa wakilin da suka turo ba ɗumama kujera yake yi ba, wakilci ya zo na al'ummar karamar hukumar Kiru. Ku biyo mu domin ku ga wannan hira da muka yi da shi tare da irin abubuwan da ya faɗa wanda ya samu ya gabatar a shekara guda a zuwansa majalisar dokokin jihar Kano. Sunana Honorable Usman Abubakar Tasi'u Kiru, ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kiru zauren majalisar dokoki na jihar Kano, kuma Chairman House Committee on Subeb. Honorable, an shigo majalisa gashi an ce kwanci tashi ba wuya. Tun ana lokacin zaɓe zai zo, gashi har an yi zaɓe har kun shigo majalisa kun kama aiki ka'in da na'in tare da sahalewan al'ummar karamar hukumar Kiru. To ya aka samu majalisa? To alhamdulillah, da dai gwargwado mun shigo majalisa kuma mun yi abubuwa kuma mun ga abubuwa na alkhairi daban-daban, kuma duk da gwargwado a yanzu dai za mu ce alhamdulillah domin mun samu experience sosai fiye da kafin mu shigo. Dan da labarin ta muke ci, amma yanzu da muka shigo mun ga yadda take, mun ga yadda ake abubuwa na alkhairi domin ciyar da jiha gaba, mun ga yadda ake ƙoƙarin kare al'amura waɗanda za su zo su lalata harkar gwamnati wacce za ta sa jawo wani abu na rashin jin daɗi ga al'ummar jiha. So akwai abubuwa da yawa da muka gani, kuma alhamdulillahi mun samu experience sosai, kuma muna gode wa Allah da wannan dama da ya ba mu zo mu wakilci al'ummar mu masu muhimmanci, al'ummar mu masu mutunci, masu daraja, wato al'ummar karamar hukumar Kiru. Honorable, kafin a zo majalisa an yi yakin neman zaɓe. Shin wani irin alƙawarurka aka yi wa al'ummar karamar hukumar Kiru don ganin cewa an tsamo musu kitse daga wuta a zauren majalisar dokokin jihar Kano? To a gaskiya mu karamar hukumar Kiru ba wai zan ce ba ɗau alƙawarruka ba, an ɗau alƙawarruka kala daban-daban, amma alƙawarrukan da aka ɗauka shine cewar idan Allah ya ba mu dama za mu nemo abubuwa na alkhairi na cigaba wanda zai kawo cigaba a wannan yankuna namu. Wannan kuma alhamdulillahi a iya shigowa ta yanzu a shekara guda na yi abubuwa daban-daban wanda yake abinda na gaya musu don ina da yakinin mutanen karamar hukumar Kiru sun ga haka, suna za kuma su iya ba da shaida akan abubuwan da na faɗa. Honorable, kasancewar ka matashi, duba da baya ana zargin cewa majalisar duk manyan dattawa ne a cikin ta, yanzu ga kana ɗaya daga cikin matashi a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Shin wani yunkuri aka yi don ganin cewa matasa sun san matasa ne suke jagoranci ko wakilci a majalisar dokokin jihar Kano, duba da cewa shi kan shi kakakin majalisar dokokin jihar Kano matashi ne? To
wannan abu a matsayina na matashi, kin san shi a duk lokacin da ka ga matashi, kuma matashi na da matuƙar muhimmanci ma a kaman society, don shi yasa ake cewa duk al'umma da ta rasa ma matasa to wani al'umma abin ka tausaya mata. So mu a majalisar dokoki ta jihar Kano gaskiya ba abin a tausaya wa majalisar ba ne. Dalili kuwa ni iri na matasa akalla mun kai mu 20 ko 22. So kin ga a cikin 40 a ce kuna da mutum 20 ko 22. To in har wannan al'ummar kuwa ta kasance duka a cikin waɗannan mutum 40 ɗin mutum 22 duk matasa ne. To kin ga wannan gurin ba abun tausayi ba ne, illa abun a gode wa Allah. Shi yasa zaki ga kin zauna a gidan nan, kin yi aiki a gidan nan a matsayin na 'yar jarida, kin ga abubuwa daban-daban, amma ina da yakinin cewa 10th assembly is different kan kowace majalisa a jihar Kano, domin an yi abubuwa na ci gaba, an yi dokoki waɗanda za su taimaki jihar, waɗanda za su kare jihar daga faɗawa halin haƙulayi. An yi abubuwa wanda zai taimaki gwamnati ta implementing abubuwan da ta ɗauko alƙawarta na al'umma daban-daban. So don haka kullum mu burinmu a matsayin mu na matasa shine ya za a yi maga rayuwar matasa ta inganta a wannan jiha, ya za a yi maga an zo da abubuwa waɗanda za su taimaki wannan jiha. Shi yasa kika ga shi mai girma gwamna lokacin da ya zo ko a ɓangare na ni na Subeb ambassador ɗin nan ya zo ya tarar dukkanin sauranci matasa ne, kuma 'yan al'umma ne waɗanda al'ummar jihar Kano. Da haka bai yi ganin kyashi ko tunanin cewar ba shi ya ɗauke su ba, hakan nan kawai ya ba da dama aka yi confirming ɗinsu a matsayin cikakkun ma'aikata domin ilimin jihar ya samu inganci. Kuma a haka bai bari ba, hakan nan ya ƙarasa aka ƙara ɗibar wasu, yanzu haka ana ɗibar wasu ambassador waɗanda za su ƙara taimakawa ilimin wannan jiha tamu, domin ilimin wannan jiha tamu a baya ya samu taɓarɓarewa da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mai girma gwamna da ƙoƙarinsa da ƙoƙarin dukkan mataimakansa da mu da muke yin doka da kuma duba ayyuka waɗanda ake yi na gwamnati, to ina da yaƙinin cewar mun ga yadda mai girma gwamna yake da fashion akan education, wanda kowa duniya ta gani a tarihin ma Najeriya ba a taɓa yin wani budget wanda ilimi ya samu kamar 30% a ciki ba in ban da jihar Kano. To wannan shi ne nuna miki cewa mai girma gwamna is ready domin ya gyara harkar ilimi a jihar Kano, domin ya taimaki al'umma su samu ilimi, domin ilimi shine dukkan wani mataki na rayuwa. Wannan abubuwa ne wanda mai girma gwamna yake yi, kuma mu muna jin daɗi domin mafi yawanci matasa ake taimaka. Kuma duka waɗanda za a ɗauka a yanzu ne da nan zaki gansa matasa ne, ba wani wanda ya kai shekara 40, ba wani wanda ya kai shekara 45, ba wani daga 30 ne zuwa ƙasa. To wannan ya nuna miki cewa gwamna da mu we are ready mu supporting matasa domin a samu abin da ake nema. Shin wani dokoki wani ƙudurori ka kawo a zauren majalisar dokokin jihar Kano domin ciyar da al'ummar karamar hukumar Kiru gaba? To kasancewa ta ni dan aike ne, na kawo kudurori, an aiko ni kuma na zo na isar da aikensu da suka turo ni. Na kawo kudurori akalla a kasar zan iya cewa sama da guda 20 na al'ummar karamar hukumar Kiru, waɗanda a cikinsu kuma na samu sahalewar wannan gida na majalisa gaba kusan gabaki ɗaya. Sannan ɓangaren executive waɗanda za su aiwatar da waɗannan ayyuka na samu akalla a ƙasara sama da guda 10 zuwa 12 a cikin guda 20. Su duk mutum da ya samu sahalewar ya kawo ƙuduri ya kuma samu sahalewar gida har ya amince, to kin ga wani riba ce wanda ya samu kuma wanda al'umma suka samu. Ni dai a matsayina ɗan aike na ga amfanin turuka da aike, kuma alhamdulillahi su al'ummar kamar hukumar Kiru sun tabbatar da cewa, kuma ce za su tabbatar da cewa ni cikakken dan aike ne, domin na yi iya yadda zan yi domin na zo in sanar da gwamna abubuwan da halin da karamar hukumar take ciki. Kuma alhamdulillahi ba abin da za mu ci da mai girma gwamna
illa mun gode Allah ya sa ya gama wannan mulki nashi lafiya. Kwana-kwanan nan ya zo ya mana approving hanya ta wajen almost 11 billion wanda a tarihin karamar hukumar Kiru ba a taɓa samun irin wannan ba. So ba abin da zamu ce da shi, muna godiya gare shi ga jagoran na Kwankwasiya da rika Kwankwasiya injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso bisa abubuwa na alkhairi da suka yi mana a karamar hukumar Kiru. Honorable, akwai empowerment da 'yan majalisu suke, shin kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi empowerment na mata da matasa a karamar hukumar Kiru? Gaskiya alhamdulillah ba abin da zamu ce Allah sai godiya. Ni da na zo na ga yadda ake empowerment, amma ni empowerment ina da na yi shi ne yadda zan haɓaka harkokin mata, domin idan mata su suke ba da tarbiyya, mata su suke yin duk wani abu da ya kamata. Da haka na ga yiwuwar ya kamata a ce in ba su sana'o'i wanda za su koya su yi. Idan suka yi, in Allah ya yarda sauran matasan su ma za su yi koyi da su ma an ba su zo su yi. Alhamdulillah, kuma ko kwanan nan ma sai da na ƙara wani empowerment wanda na raba wa mata kekunan ɗinki domin su je su koyi sana'ar ɗinki, wanda mafi yawancinsu ma a yanzu duk sun iya kuma suna amfana da waɗannan kekunan ɗinki. A baya cikin azumi mun bayar da injin taliya saboda su rinka samun ɗan taro da kwabo na yadda za su ciyar da samu abubuwan yi da kuma su ciyar da ɗaɗansu da jikoki da baki ɗaya. Wannan abu ne wanda muka yi, kuma su ma sauran matasa mun yi iyayen ta wani ɓangare. Yanzu kuma za mu ci gaba, za kuma ba wai za mu tsaya ba har Allah ya sa mu kai ƙarshen wa'adi. Wani albashir kake da al'ummar karamar hukumar Kiru da kuma al'ummar jihar Kano don ganin cewa an ci gaba da ɗauko kitse daga wuta a zauren majalisar dokokin jihar Kano ta hanyar yin ƙudurori da dokokin da al'umma za su amfana? To, ni dai abin da zan gaya wa al'ummar karamar hukumar Kiru da al'ummar jihar Kano shine da su yi haƙuri. Inda ya sa na ce da su yi haƙuri shine shi haƙuri Allah ne ya umarni a yi shi. Sai sa babu wata kalma da aka faɗa ta haƙuri a cikin Alƙur'ani, babu wata kalma da aka faɗa fiye da haƙuri. Sai sa a cikin Alƙur'ani ina ga an kira kalmar haƙuri so 70. So wannan shi ne ke tabbatar miki da cewa haƙuri riba ne, ba wai asara ba ne. Duk kuma wanda ya yi haƙuri, insha Allah zai ga riba mai yawan gaske. Ni ina da yakinin mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai daraja ne, wanda ina da yakinin cewar kullum burin shi bai da wani buri illa ya tashi ya ga ya kawo abubuwa na alkhairi ga al'ummar jihar Kano. A don haka nake amfani da wannan dama ne kira ga al'ummar jihar Kano da na karamar hukuma na cikin da su kwantar da hankalinsu. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf a shirye yake, ko ya riga ma ya ɗau niyya ne ya za ya ga ya ciyar da wannan jiha tamu gaba a harkar ko'ina kowanne fanni. To wannan nake sa kika ji na ce ina jawo hankalin al'umma da su yi haƙuri, mu ci gaba da mai addu'a. Allah Ubangiji ya ba shi ikon kawo abubuwa na alkhairi a wannan jiha tamu gaba ke da. Honorable, ai sallama ga masu kallon mu. To da ƙarshe ina godewa masu sauraro bisa rayawa su saurari abin da na faɗa game da abubuwa da muka samu na ci gaba a harkar majalisa da kuma harkar gwamnati jihar Kano gaba ke ɗaya. Ina godiya kwarai da gaske kamar yadda kuka saurari lafiya. Allah Ubangiji ci gaba da mana addu'a. Allah Ubangiji ba mu ikon sauke nauyin al'umma da muka ɗauka na al'umma lafiya. Ina godiya, na gode. To mai sauraro ka ji dai irin abubuwa
da shi wannan ɗan majalisa ya faɗa, kama daga kwamitin da yake rikewa da irin gudunmuwan da ya bayar da empowerment da dai sauran abubuwan da al'ummar karamar hukumar Kiru suka amfana da kuma al'ummar jihar Kano suka amfana ta fannin sahalewa da amincewa da dokoki da waɗanda aka yi wa gyara da kuma sababbin dokoki da aka zo da su a wannan majalisa ta 10. Ku dai ku ci gaba da biyo mu a shafinmu na YouTube ko Facebook domin ganewa idanuwanku irin amo da wakilan suke gabatarwa a zauren majalisar dokokin jihar Kano karkashin jagorancin shugabanta Right Honorable Jibril Ismail Falgore. Wassalamu alaikum.